how to succeed as an affiliate marketer. Inda za ka yi succeeding kai nasara as an affiliate marketer. Wannan ga wanda suke bibiyar free classes da kuma wanda suke under paid course. Na ɗaya, take each and every step serious. Kowane mataki da aka bayyana a course ɗin ka ɗauke shi as a serious. Follow your course on Telegram. Ka bi course ɗinka da yake kan Google Classroom ko Telegram. Ga wanda course ɗin yake Google Classroom, su bibiye shi, wanda yake Telegram su bibiya. Aƙalla 30 minutes kullum. Implement what you learn. Da abin da ka koya ka gwada shi. Ba kawai kai ta koya ba, da abin da ka koya ka gwada. Join Seller Affiliate Network. Kai join Seller Affiliate Network. Course ɗin Seller Naira 3,000. And select product to promote. Sannan kuma ka zaɓi product da ka promoting a Seller. If you are promoting house affiliate successful and kana promoting wannan course, send me your email to add you as an affiliate. Ka turo min email ɗinka, zan add ɗinka as an affiliate. Ba ma iya wannan course ɗin ba, duk wanda zai promoting course ɗin. Ga wanda yake free da wanda yake paid, idan yana bibiya ta, ya turo min email ɗinsa. Kawai ka turo min email ɗinka, zan add ɗinka as an affiliate. Idan kana bibiya ta a free class, zan baka commission na 40% commission. Duk sanda aka sayar da product, kana da commission na 40%. Amma wanda suke under my paid course suna da commission na wannan. Suna da commission na 60% commission, wanda suke paid course ɗina. Amma wanda yake bibiya ta free class, zan ba shi commission na 40%. Ma'ana course ɗin 10,000 zai samu Naira 4,000. Wanda kuma yake yayi register da paid course ɗina, course ɗin 10,000 zai samu Naira 6,000. Course ɗin 20,000 zai samu Naira 12,000. Wanda yake kuma paid free, course ɗin 20,000 zai samu Naira 8,000. Wannan shine bambancin. Sannan kuma wanda yake free bai da techniques yanda zai marketing sosai, amma haka ma dai zai taimake shi. Sai ya je ya ci gaba da ƙoƙari. In kuma yana da sha'awa, sanda ya samu dama sai ya improve ya tafi paid course. Sannan copy and shorten your affiliate link. In ka ga dama za ka iya shorten affiliate link ɗinka wanda aka tura wa mutane. Wannan is optional, ba na yi. Amma za ka iya yi in kana buƙata, kuma zan nuna maka. Akwai create your wallet. Za ka yi creating wallet, wanda ta nan za a biyo ka a maka magana, kai closing sales, sannan ka ba mutum wannan link ɗin ya purchase. Sannan generate lead organically or paid using what you have learned from your courses. Ga wanda suke free class, na yi bayanin lead generation, shine abin da muka yi a baya. Na haka ka bi wannan hanyoyin. In ka tsaya ka saurari karatu na ansi, ka zauna ka ga ta yaya za ka samu lead, ka samu mutane da za su buƙaci wannan abin naka, ka samar da wannan mutane. Sannan za ka iya ka je ka shiga YouTube, ka kalli Facebook ad, ka koyi yadda za ka yi ɗan Facebook ad ka gwada, sannan ka generate lead. To daga nan kuma kaga za ka iya, wanda yake buƙatar graphic design ka sai masa, wanda yake buƙatar video editing ka sai masa, wanda yake buƙatar course ɗin da zai samu yadda zai dinga samun kuɗi, kuma ya promote, ka sai masa da wannan course ɗin. Daga nan kana samun commission ɗinka. Saboda duk zan baka access daga kowane daga gaba ɗaya courses ɗina, zan baka affiliate link ɗinka, wanda daga nan zaka tallata. Sannan kuma idan kana buƙatar ƙarin haske, ko kuma akwai abin da baka fahimta na kan yanda zaka tallata ko ka cire ka samu commission, duka zamu nuna maka wannan insha Allah. Wannan ga boss ko wanda suke bibiya ta a free, da kuma wanda suke bibiya ta a paid course ɗina. Sannan organize your sales funnel. Ka tsara funnel ɗinka. Host WhatsApp class or use BSL, video sales letter. Be consistent. Ka zama consistent akan abin da kake yi. Wannan su ne hanyoyi guda 10 za ka yi succeeding as an affiliate marketer. What you will learn in your course. A course ɗin nan na House Affiliate Success Formula, za ka koyi abubuwa masu yawa. Inda za ka koyi a wannan course ɗin, idan kai register, za ka koyi akwai abin da mindset mastery, yanda aka gyara tunaninka akan kasuwanci, wanda a free class ina na biyoyi kamar guda 5 game da mindset mastery. Za ka je ka saurare su, za su taimake ka wurin gyara tunaninka a kasuwanci. Na yi maganganu wanda babu wani affiliate marketing course wanda ya maganganun nan game da mindset mastery. Akwai money and value concept,
menene kuɗi, menene value. Saboda mafi yin mutane suna aiki da lokaci, ana biyan su don lokacinsu, ba a biyan su ne don value. Kuma lokaci takaitacce ne. Idan bayan da za a yi ka samu kai generating kuɗaɗe masu yawa, sai ya zama ana biyan ka ne domin value ɗin da kai providing, ba domin lokacin da kai spending ba. Domin lokacin ka is limited, abin da aka yi generating a lokacin is limited. Wannan ne yasa salary earners ba sa iya making wasu huge amount of money, saboda me, suna musayar lokacinsu ne da aikinsu. Shi kuma kana buƙatar kai making gigantic money kuma rayuwarka ta sauya, kana buƙatar kai musayar value ne domin money, kai musayar money domin value, wanda ba ka fahimci me nake cewa ba yanzu sai kai enroll a course in ka duba wannan module da ne bayani akan money and value concept. Sannan zaka fahimci product creation and promotion. Ƙirƙirar product ko course yana da wahala, amma kuma promoting course mai sauƙi ne. Haka sai inda zaka yi promoting course. Zaka fahimci affiliate marketing da yanda yake aiki. Zaka fahimci seller and other affiliate da yanda suke aiki. Zaka fahimci lead generation techniques, hanyoyin da aka samu mutane a kasuwancinka. Zaka fahimci content creation. Zaka fahimci video editing. Zaka fahimci Facebook and Instagram ad. Zaka fahimci Facebook marketing. Zaka fahimci Instagram marketing. Zaka fahimci yadda zaka tsara sales funnel, hanyoyin da za a bi a sai product ɗinka. WhatsApp funnel, WhatsApp marketing, graphic design, AI design. Duka wannan abubuwa guda 16 na tattara su a cikin course ne. Wannan yasa ne wa kuɗin farashi da 20,000. Wanda yake free da paid duk za su iya promoting wannan course ɗin, kuma za su iya duka promoting duk wani course ɗina. Kawai abin da aka yi ka turo min da, in kuma ka shirya farashinsa is 20,000. Sai kuma sai ka biya ka koya ka fara implement. Sannan abu na 17 za ka koyi conversion, yadda za ka yi conversion. Conversion shine communication. Saboda mai gaba ɗaya kasuwanci gaba ɗaya zaɓar communication, magana yake tattaunawa. Za ku yi da aka irin wannan tattaunawa a kasuwanci. Wannan zai taimake ka sai da kowane irin abu, either physical, either digital ko wannan physical. Za ka koyi WhatsApp class presentation yadda za ka yi shi. Za ka koyi WhatsApp class script guide ne yadda za ka tsara shi. Za ka koyi offer creation da yadda take aiki. Za ka koyi objection handling da yadda za ka yi handling objection. Za ka koyi self closing. Kuma sannan akwai promotional material na yadda za ka yi promoting wannan course ɗin da kuma komai da za ka yi promoting online. Wannan abubuwa guda 24 duka suna cikin wannan course. Wannan yasa wannan course ɗin ba course ne wanda za ka tsaya shakku ko kai tantaman mallakarsa. In kana shakku ko kana ganin ba sai ba, za ka yi kyalewa. Baka shirya ganin sauyi bane watakila, ba a matsa kake ba a bukace kake ba, za ka iya kifin ka kyale. In kuma ka ga akwai wasu da suka yi tallata ma course ɗin a 15,000 ko 10,000 ko 5,000 ko 3,000, ka iya zuwa ka siya. Ƙarshe dai sakamako kai ake jiran gani. In baka ga sakamako ba, ka zargi kowa, ka zargi kanka. Saboda iya abin da zan yi da iya ƙoƙarin da zan yi ne ƙoƙari ne providing content wanda in ka bi za ka ga sakamako insha Allah. Most known abin da ya kamata ko ya wajaba ka sani, concept of affiliate marketing. Affiliate marketing kasuwanci ne wanda kawai yake ta hanyar kai promoting abin da wasu suka yi, kai ka samu commission. Tunda kai ba ka iya creating product ba, to amma as an affiliate marketer za ka iya promoting affiliate product ka samu commission. Naka wannan shine affiliate marketing. Yaya ake yin affiliate marketing? Ana yin sa ne ta hanyar kai promoting product na wasu, sannan aka yi promoting za a baka link. In aka baka wannan link din na product, yanzu misali Amazon na physical affiliate marketing suna sai da atamfofi, shaddodi, waya, computer, PC. Wani ya ga wata waya a Amazon yana bukata, sai ka bashi link na wannan waya, sai je sai wayar ta link ɗin da ka siya, za ka samu commission ta yi amfani da link ɗinka. Haka ma yake a digital product. Idan marketplace inda ake sai da wannan kayayyakin guri ne kamar Seller, Starquote, Sales Locate, Balpos,
To idan mutum yana buƙatar misali ya koyi video editing, shi duka burinsa a duniya ya koyi video editing, sai ka bashi link ɗinka ya je ya mallaki course, link ɗinka na course ɗin da yake koyar da video editing, sai ya je ya mallaki wannan course ɗin. Misali course ɗin 20,000, commission ɗinka 60%, kai tsaye za ka samu naira 12,000 ta hanyar ya yi amfani da link ɗinka ya sai wannan project da yake buƙata. Kuma ba kai za ka amsa tambayoyinsa ba, in yana buƙatar wani abu ba kai za ka yi masa. Ka samu kuɗi kawai kai kamar a banza, a sauƙi. Haka affiliate marketing yake. Na haka kawai ka samu mutanen da suke da buƙatun nan da ko mutanen da suke da buƙatu. Ka duba wace buƙata ce mutane suke da ita, wacce in ka sarba musu za ka fi samun kuɗi da ita. Ka nemi mutanen da suke da irin wannan buƙatun, ka magance musu wannan buƙatun da matsalolin, kai ta samun commission ɗinka. Ko part including affiliate marketing, akwai ɓangare guda 4 da suke tattara affiliate marketing. Akwai mai siya, mai siyarwa, gurin marketplace, kasuwar da ake wannan cinikayyar, sai kuma shi mai promoting ɗin kayan, affiliate. Mai siya, mai siyarwa, shi wanda zai zama promoting ɗin kayan, wanda zai zama dillalin, sai kuma kasuwar da ake wannan abu. Wannan su ne ɓangarori guda 4 da suke involve affiliate marketing. Na yi bidiyo cikakken bayani a baya, ka je ka kalli wannan bidiyon. Sannan affiliate marketing ɗin na advantage ɗinsa, shi mai kaya ka taimake shi ya samu sales, kai ma ka taimaki kanka ka samu kuɗi. Marketplace ka taimake su ma sun samu kuɗi. Shi ma wanda ya sai abin ka taimake shi ma ya samu abin da yake buƙata. Kaga ta kowane ɓangare kowa ya taimaki juna. Sannan akwai physical product, akwai digital product. Physical products su ne abin da muke gani mu taɓa. Digital products su ne kamar wannan bidiyon da kake saurara daga wajena yanzu. Na how to get digital product, akwai marketplace, wanda a wannan marketplace ɗin kasuwa ce. A wannan kasuwa nan za ka samu digital product duk da yake buƙata. Bulk registration ɗinsu 5,000, seller registration 3,000 ne. Star code registration free ne. Sales broker registration 10,000 ne. Waɗannan su ne marketplace ɗin da za ka samu waɗannan kayan. Sannan kuma idan za ka yi promoting wannan course ɗin a seller, wannan 3,000 da ake biya ba sai ka biya ba. Kawai kai min magana zan adin ɗinka as an affiliate a seller. A ƙasan wannan bidiyon ka duba a description ɗin wannan bidiyon, ka duba za ka ga WhatsApp link ɗina. Kai min magana ta WhatsApp. In kai clicking link ɗin zai baka wani rubutu, ka goge wannan rubutun, ka rubuta min abin da za ka yi min magana a kansa. Sannan sai ka yi min adin wannan link ɗinka, wannan kai zan ce email ɗinka da kake so a yi adin ɗinka. Sannan ni kuma zan maka bayani ta a WhatsApp na yanda abin yake da kuma yanda za ka fara insha Allah. How to get money from affiliate marketing, yanda za ka samu kuɗi ta hanyar sai ka siyar da abu sannan dole za ka samu kuɗi. Ba abu ne wanda kawai da zarar ka shiga kawai za ka fara tunanin nan da wata guda rayuwa ta sauya ba. Sai ka yi aiki, sai ka koya, kuma sai ka implementing, ka gwada, kuma ka siyar, kuma an siya, sannan ka samu kuɗi. Na haka mutane da yawa proof and testimonial na abin da yana yi, mutane da yawa sun shiga kuma sun samu nasara, kuma suna kan samun nasara. Na haka ina ganin zamani ya wuce da za ka tsaya shakku akan wai affiliate marketing gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Shin da gaskiya ana samun affiliate marketing ko ba a samu? Ina ganin wannan lokacin ya wuce. Na haka me kake buƙata domin ka fara affiliate marketing? Kuma daga ina za ka fara? Abin da kake buƙata shine wayar hannu. Wannan shine abu na farko da kake buƙata. Sai kuma kana buƙatar abu na biyu, internet connection. Bayan internet connection kana buƙatar mindset, tunaninka ka yadda cewa lallai za ka yi. Da zarar kana da waya mai kyau, kuma kana da mindset mai kyau, kuma akwai internet connection, to za ka samu nasara a affiliate marketing, kuma za ka kai ga succeeding da kuma samun kuɗi a affiliate marketing. 3 elements to succeed, element guda 3 wanda zai taimake ka kai succeeding, ka samu nasara. Akwai wanda suke gaskiya. A duk abin da za ka yi ka sa gaskiya a rayuwarka, zai taimake ka nasara sosai a cikin kasuwanci. Kada ka taɓa ƙarya ko kuma ka faɗin magana don exaggeration, don wai a sai product ɗinka ko wani abu. Duk abin da za ka yi ka faɗi iya haƙiƙanin gaskiyarsa. Consistency, kar ka give up, ka yi yau da gobe.
sannan ka dage. Sannan akwai discipline, ka zama mai discipline. Sannan focus, kai focusing akan wannan abu. Duk abin da kake so kai nasara a rayuwa yana buƙatar waɗannan abubuwa guda uku. Don haka kar kai sake.